Masu kallo da sauraron wannan shiri barkanmu da warhaka. Sabiu Abubakar Garba ne yake muku maraba ta cikin wani sabon shirin na adon tafiya da ke zuwa muku daga nan MAB Hausa TV. Shiri na yadda ke bibiyar labaran wasu daga cikin abubuwan da suka wakana a makon da muke ban kwana da shi. To a cikin shirin na wannan makon za ku ji cewa kamfanonin jigilar alhazan Najeriya sun janye daga jigilar alhazan bana. 'Yan daba sun tilasta zaman kulle a wasu unguwannin jihar Kano. Najeriya ta yi hasarar babban malamin tauhidi a Bauchi. Amurkawa sun yi zanga-zangar Allah wadai da salon gwamnatin shugaban kasar. To yanzu kuma ga cikakken shirin. A makon da muke bankwanan da shine wasu kamfanonin jigilar alhazan ibadar aikin hajji da umara a Najeriya suka janye daga yarjejeniyar aikin a yayin aikin hajjin bana. Malam Haruna Ismail dai guda ne daga cikin shugabannin kamfanonin kuma ya ce sun ɗauki matakin ne sakamakon karan tsayin da hukumar alhazan Najeriya ke yi musu musamman wajen gudanar da wasu ayyuka da haƙƙin kamfanonin ne. Haka kuma ya ce sun ɗauki tsawon shekaru suna kiraye-kirayen samar da gyara amma ba su kai ga nasara ba. Malam Haruna Ismail ya kuma alakanta matsalolin da alhazai ke fuskanta a yayin gabatar da ibadun biyu da cewa na da alaka da wannan salo na katsalandan da hukumar alhazan Najeriya ke wa kamfanonin jigilar alhazai. A makon da muke bankwanin da shine shugaban Najeriya Bola Tinubu alwashin kamo maharan da suka afkawa gwamman mutane a jihar Filato. Maharan da sun afkawa wata kasuwa ne da ke yankin karamar hukumar Bokos inda suka kashe mutane sama da 50 bayan hasarar dukiya ta miliyoyin naira. Tuni dai shugaba Tinubu ta bakin mai magana da yawunsa Bayo Onanuga ya bayyana harin na jihar Filato a matsayin abin takaici da alhini. Wannan hari dai ya zo ne a daidai lokacin da ake ci gaba da jimamin mutuwar wasu mafarautan Hausawa a arewacin Najeriya sakamakon wani harin ta'addanci da aka kai musu a garin Uromi da ke jihar Edo. A makon da muke bankwanin da shine al'ummar unguwar Sagagi da ke birnin Kano tarayyar Najeriya suka roki mahukuntan jihar da su kai musu agaji sakamakon ta'azzarar faɗan daba a yankin. Tarzomar da ta samu asali ne daga wata hatsaniya da ta girma a tsakanin 'yan dabar unguwannin Dan Agundi da Kofar Na'isa kafin daga bisani su koma farwa al'ummin yankunan. 'Yan dabar da sun fasa shaguna da motoci da dama inda daga bisani ma suka kakaba dokar komawa gida ga al'ummin unguwannin bayan karfe 8 na dare. Wannan rikici dai ya zo ne a daidai lokacin da rikicin sarautar jihar Kano ke ƙara zafafa musamman ma bayan kisan wani ɗan bijilantai a yayin hawan sallar sarki Sunusi na biyu a ranar sallah. A makon da muke bankwanin da shine hukumar ta ce fina-finai ta jihar Kano tarayyar Najeriya ta rufe wani sansanin wasa na gidan zu sakamakon zargin aikata rawar batsa. Shugaban kwamitin da hukumar ta ce fina-finan ta kafa domin tsarkake bikin sallah Abubakar Zakari Garin Babba ne ya bayyana haka, inda ya ce hukumar Hizba ce ta ankarar da kwamitin. Sai dai kuma ya ce tuni kwamitin ya samu nasarar damƙe mutumin da ake zargi da rawar baɗalar yayin da ita kuma matar ta silale. Daman dai gwamnatin jihar Kano ta kafa kwamitin ne musamman domin yaƙi da ta'adin kwalliyar nuna tsaraici da sunan bikin sallah. A makon da muke bankwanin da shine Najeriya ta yi hasarar babban malamin tauhidi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Dr. Idris Abdulaziz dai ya koma ga mahalicci ne a daren ranar Juma'ar 4 ga watan na Afrilu. Bayan fama da wata jinya da har izuwa yanzu ba a bayyana wacce ce ba. Marigayi Dr. Idris dai ya yi shura ne wajen yaƙi da duk wani abu da ke da alaƙa da naƙasta aƙidar kaɗaitakar Allah marin jayi. Usulubin da ya ba shi matuƙar baƙin jini a zamanin yana raye. Tuni dai malamai da shugabanni da dama a Najeriya suka bayyana rasuwar malamin a matsayin babban rashi duk kuwa da irin saɓanin da suka rinka samu a zamanin yana raye. A makon da muke bankwanin da shine dubin dubatar Amurkawa suka gudanar da zanga-zangar Allah wadai da salon gwamnatin shugaban kasar Donald Trump. Zanga-zangar ta yi ni guda dai ta fi karfi ne a birnin Washington, inda masu zanga-zangar suka kira manufofin shugaba Trump din a matsayin na kama karya. Wannan dai ita ce zanga-zanga mafi muni da sabon shugaban kasar Amurka ya fuskanta tun bayan komawa kan karagar mulkin kasar. Tuni dai masu zanga-zangar suka yi Allah wadai da matakin korar ma'aikata a Amurkan, baya da harajin kasuwancin da shugaban ya kakabawa sauran kasashen duniya. Wani abin mamaki da shi ne yadda aka hangi wasu Amurkawan dauke da tutar yankin Falasɗinu, wani abu da ke nuna munin salon Trump din kenan a yankin zirin Gaza ko da a Amurka. Masu kallo da sauraron wannan shiri iyakacin labaran da za mu iya bibiya kenan a wannan makon.
sai kuma makon gobe idan Allah marinjayi ya bar mu a raye. Yanzu kuwa a madadin daukacin ma'aikatan MAB Hausa TV, Sabiu Abubakar Garba ke mana fatan alkhairi.